ƙasashenmu na gefenmu su suke zuwa suke warwasan kayanmu. Wallahi malam yanzu duk wanda yake Nijar, wanda yake Kamaru, wanda yake Chadi, in ya shigo Najeriya ganima yake ɗiba saboda kuɗinmu ya lalace, a banza suke cika tireloli suna fita da kaya. Kuma abin da za ku ci, ga shinkafar an hana a shigo mana da ita, ta zama mana bala'i. Taliya fa naira 10,000 fa yanzu katan ɗin taliya. Jiya shekaran jiya ake sai da ita naira 2,000-2,500 fa. Yanzu taliya kwaya ɗaya fa idan zaka siya fa sai a ce ma 700-800 1,000 taliya ɗaya a Najeriya. Shiru kuma kake ji. An hana a shigo da ita, noman ya mutu, ba kowa yake yin noman, ba takin, babu takin, babu ƙasar nomar baka isa ba. Sannan mu kuma namu yanzu nan in an gama huduban nan dan girman Allah ka je Dawanau, kasuwar mu ta Dawanau a nan Kano tana cikin mafi girman kasuwa na sai da kayan abinci a Afirka ko. Wallahi za ka ga irin tirololin da ake loda ana fita da gero, masara, wane ne abinda muke rayuwa da shi din kuma gwamnati ta kyale sai ana fita da shi kuma ya za a samu sauki. Dan Indiya sai ya zo ya yi tirela 500 a cikin shekara ɗaya shekara biyu yana sayan waken soya, yana sayan ridi, yana sayan kaza da farashi mai sauki saboda kuɗinsa yana da daraja. Mu kuɗinmu na banza ne, su ɗebe abincin. Ga ƙasar ba ma iya yin noman, an shuka mana 'yan ta'adda a wuraren da muke noman, ba ma iya yin noman. Ɗan abin da muka noma mun kawo shi kasuwa, wasu sun saye sun fita da shi ƙasar waje. Masara an kai ta can ana sayan ta, ana yin abincin kaji da ita. Mu nan muna buƙatar mu ci, babu. Idan ba a ki kontrolin wannan abun ba, wannan hauhawar farashin da tashin kayan nan, in gwamnati ba ta tsaya ta duba wannan al'amari ba fa, za a samu matsala. Za a samu matsala. Komai ya zama abin da ya zama. To kuma abin da yake mai ciwo, mai bakin ciki, malam babu rana. Wallahi wani lokacin sai gaji anya ba za ka hijira ka bar ƙasar nan ba kuwa. Kowa yana jin daɗi ban da mu. Hanyar da za a tsare mana kasuwancin, a inganta mana shi, babu. Mu ɗebi kuɗinmu masu yawa mu kai musu, mu ɗauko abu kaɗan. Buhun wake malam 80,000 da wani abu. A wannan satin shinkafa, forin shinkafa sai da ta zama naira 70,000. To kaji, forin shinkafa ta fi naira 70,000 da wani abu a Najeriya. Shinkafar gida tamu da kamfanin kaza yake murzawa ta kai naira 50,000 da wani abu, 60. Buhun siminti naira 7,000 da wani abu. A jiya shekaran jiya a watan nan an sai da shi kaza, 'yan watanni a baya 2,000 da wani abu, 3,000 da wani. Shekaran jiya 5,000. Amma yau siminti kadai buhu ɗaya naira 7,000 da wani abu. Man toki ɗan jarka ɗin nan nawa kudin shi ne? 25 liters din nan da 30,000 ake sa, 1000 kaza. Yanzu ya haura. An so yanzu a wayi gari ma in ba sa'a ba za a daina cin abinci da man gyada. Wani yake cewa wai ni me ya kai mata ma da rawar kai suka rinka haɗa miya wai da man gyada. Me ya kai su? Me yasa ba a yi wata miya da za a rinka cinta ba mai man gyada ba? Ba albarka. Kuma ina son gaya muku wani abu guda, baka isa ka rayu ba in baka yi haƙuri ba. Sai ka yi haƙuri. Ha? To za ka kashe kanka ne? Haƙuri kam ko a jama'a aya ko ba a ja maka ba, ko da hadisi ko ma hadisi, dole ma ka yi. Har na zo sai na zo na ta maka wani sharhi na bayani, kar ma ka yi haƙuri. Akwai masifar da in ta same ka wallahi dole ka yi haƙuri. A murƙushe ka a dole, kana ji kana gani. Musamman ma ɗan Najeriya, wallahi tallahi. Ai ni ina ganin a duniya ko akwai wanda suka fi mu haƙuri ma kuwa.
ku duba yadda abubuwa suke canja malam, komi ya canja da ƙiftawar ido. Abin tafiya, bala'in tafiya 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 tafiya. Kar ku manta jiya muke ta kuka muna cewa ai mana sai an canja mana, sai an canja mana. Malam mutanen nan tafiya suke, ba su ma san ana wannan abun ba. Talaka yana nukurkusuwa a Najeriya, kai ka ce kamar ba gwamnati. Yanzu wani yake gaya mu wani wasu kasuwanni na 'yan canji har sun fara rufewa. Dala naira 1,400 da wani abu, da 500 da wani abu kullum fa. Kuma an liƙe mana rayuwarmu akan dala. Mu ba dala muke kashewa ba, amma an maida rayuwarmu dole akan dala. Su Amerika suna can suna rayuwa da ita, mu muna da naira mu naira mu ba ta da wata kima. An sa mu muna rayuwa akan kuɗin wani. Fi sabilillah, wannan wani irin zalunci ne wannan. Abun hawa ya gagara. Yanzu babur fa irin lefan ɗin nan, babur miliyan 1 da wani abu. Miliyan. Da ba mota in ka je ka siya ta miliyan 1 sai a zo ana baka murna, ka wani ya siyo tourist. Wallahi ina da wata mota ta gangariya, in na hauta a garin na yar karama gaishe ni ake, malam ya ka san nawa na saye ta? 900. Yanzu in na kai ta miliyoyi zan karba. 900 wallahi na saye ta 900. Gangariya da ita. Yanzu tana nan ina shafa mata mai, ina dada goge ta. To wata ba za ta sayi ba. Malam al'amura sun canja. Ni ina faɗan wannan, ina da maimaita, wai dan Allah muna da shugabanni kuwa? Muna da su kuwa? Wai sun san me ake ciki kuwa? Wannan wani irin rayuwa ce wannan? Kowace ƙasa da ka sani wallahi suna ƙoƙarin controlling abinda ɗan adam yake ci ya sha yake rayuwa. Ba sa bari abinci ya fi ƙarfin mutum. Amma ina shaida muku wallahi, idan gwamnatin Najeriya ba ta dakatar da wannan hauhawan farashin ba, wallahi sai an waye gari wata ran talaka bai zai iya cin abinci ba. Kuma ina shaida muku duk ranar da talaka ya waye gari baya cin abinci, wallahi ba za ku zauna lafiya ba. Shine gaskiyar magana. Inni lakum nasihun amin. Mulkin ba sai da talakan za ka yi mulkin ba. Yaya mutane za su karar da rayuwarsu, su zaɓe ku, su muku kaza, amma ba ku iya tsayawa ku taimaka wa abin da zai inganta rayuwarsu, saboda ku kun tara, saboda ku kuna da shi. Abinci ya fi ƙarfin mutum. Abinci, in ba a bamu abinci muka ci ba, me za a bamu? Yau idan talaka bai fi ƙarfin abin da zai ci ba, to me jin daɗin rayuwar? Wai me gwamnati idan ba abinci? Ba mu da wata larura sama da abinci malam. Masara naira 50,000 da wani abu. Yanzu a yadda ake speculating fa, in ba su abu wallahi azimu malam, da azumi wato buhun siga wallahi sai ya haura 70,000 da wani abu. Ya kai? To wannan al'amari kam ya fi ƙarfi na ne kuma. Naira 72? 72,000. إنا لله وإنا إليه راجعون. حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله.